Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya faɗa wa Bola Ahmed Tinubu wata alfarma guda ɗaya da yake nema a wajen gwamnatinsa. Barka da zuwa tashar Gaskiya 24. Idan wannan shine zuwanka na farko, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai daga kowane sassa a faɗin duniya. Don Allah ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran. Kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto, Shugaba Muhammadu Buhari ya gabatar da jawabi na musamman a wajen taron ranar ma'aikatan Najeriya. SGF ya wakilci shugaban ƙasa. Ya yi kira ga gwamnati mai zuwa da ta kula da hakkin ma'aikata. Boss Mustapha yana so Asiwaju Bola Tinubu ya kula da dokokin ILO idan ya shiga fadar Aso Rock. Shugaba Muhammadu Buhari mai mulkin Najeriya ya ba Asiwaju Bola Tinubu shawarar ya mutunta ma'aikatan ƙasar. Jaridar This Day ta ce, Shugaba Muhammadu Buhari ya yi wannan kira ne a cikin jawabinsa na murnar zagayowar ranar ma'aikata a ranar 1 ga watan Mayu. Shugaban ƙasar mai shirin barin gado yana so magajinsa ya mai da hankali wajen ganin darajar ma'aikata da nufin ganin an kawo ci gaba a ƙasar nan. Sakataren gwamnatin tarayya, Mr. Boss Mustapha ya karanto jawabin a madadin Shugaba Muhammadu Buhari. Shugaban na Najeriya ya ce, gwamnatinsa ta yi amanna da cewa kyawun aiki na kwarai shine sakayya da albashi mai tsoka da tsare-tsaren morewa aiki. An ji gwamnati ta ce a shirye take wajen rage talauci da samar da hanyar wanzar da adalci, yi da kowa da kawo ci gaba mai ɗorewa da zaman lafiya da tsaro. Shugaba Muhammadu Buhari yana so wanda za a rantsar idan ya shiga ofis ya bi dokokin ƙwadago sau da ƙafa, wato ILO. Hakan zai tabbatar da haƙoƙin ma'aikata. A jawabinsa an rahoto Buhari ya ce yana da kyau gwamnati ta tabbatarwa da ma'aikata haƙoƙinsu. Nan da makonni 4 ne dai Shugaba Muhammadu Buhari zai yi bankwana da fadar Aso Bila. Shi kuma a gefe guda Bola Tinubu, wanda shine shugaban Najeriya mai jiran gado, ya yi wa 'yan ƙwadago alƙawarin aiki da su kuma ya taimaka musu. A jawabin da ya gabatar ranar ma'aikata ta ƙasa, Tinubu ya yi alkawarin gwamnatinsa da za a rantsar a ƙarshen Mayun nan za ta karɓo musu haƙoƙinsu. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai daga kowane sassa na duniya. Don Allah kar ka manta ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.